Gaishe ku jama'a, yau muna wajen wani wurin shakatawa da ke nan birnin Beijing da ake kiransa Yuan. An gina wannan wuri a shekarar 2013 domin karbar bakuncin bikin baje kolin wuraren shakatawa na duniya. Sannan bayan da aka kammala bikin, an maida wannan wuri ya zama wani wurin shakatawa domin nishadantar da jama'a. Wani abin ban mamaki shine wannan babban wuri ya kunshi ƙananan wuraren shakatawa wasu 69. Sannan wasu daga cikinsu ne an gina su bayan an gyara muhallin wuri baki daya. Misalin wannan wurin shakatawa da ke bayana dama wani wuri ne na binne shara. Amma daga bisani an yi shekaru 3 ana ƙoƙarin gyara muhallin wuri domin ya zama wani wuri mai ni'ima sosai bisa manufar kasar Sin ta ƙoƙarin kare muhallin ƙasa. Yanzu muna wajen wani wurin shakatawa da ke madadin wuraren shakatawa na sarakuna a lokacin baya a nan birnin Beijing. Ana iya ganin wuraren shakatawa masu salo guda 3 a nan. Da farko za ga wata farfajiya mai gidaje a bangarori 4, wani salon gida na gargajiya na birnin Beijing. Sannan za ga wani salon wurin shakatawa mai dutse da ruwa inda ake samun muhalli mai ni'ima sosai. Sannan a ƙarshe za ga wani salon wurin shakatawa wanda aka gina shi a kan dutse. A wannan wuri mafi tsayi ana iya hangen wani wuri mai nisa. To ziyarar mu a wannan wurin shakatawa mai suna Yuan kenan. Nan gaba za mu ci gaba da zagaya a wannan wuri idan akwai dama. Ni Bello wanka cewa ku kasance cikin koshin lafiya. Gaishe ku.